gawunan dai, wace ga ‘ya'ya ga kyau na yaɗu, gawunan dai, kai ku ci tsalle dai ta. Mun bi duk kwaraɗa, duk ku daina sanda, kainuwa da buɗa, dandali a kaɗa, babu sai da moɗa, uwa ke haihuwar ɗa, ko da wai kaska ba ta ingiji, duk da dai an ce shagumi da zafi. Zan yi baitin injiniya na ƙarfi, ɗan Sagiru malumfashi namu sufi, daga nan yin saka joba namu murfi, shi sadauki sai arzikin shi ƙarfi, hada dubtin gwamna duk kwaɗo mayafi, har da sanyi mai maganin da zafi, har da ɗan giwa mun yi hafi, daga nan yin saka joba namu murfi, shi sadauki sai arzikin shi ƙarfi. Duk kwaraɗa ne fa, masu murja safa, firgicin matsafa, ni ban ga yan gidan ba, ban ga kun shiri ba, bala abu na baba, ban san kana gudu ba, ba lallami kake ba, inda kace kana yi, ba batu na shayi, gwani uban makoyi, to duk kwaraɗa ɗoɗar, ‘yan hassada suna ƙar, mu gani muke tar, Katsina sai gwagware. Hamza ma yana nan Wambai na faskarin nan, gwarzon kwamishinan nan kuma injiniya yana nan, Muntari ɗan Sagiru malumfashi, amanar Rara kenan. Ka ku sa mani take na yau batun fati, an ƙara sai ta APC, Ganduje shugaban fati.